musamman ma jihar Agadez ita da ta zama gamaci. Yau uwa mace tana iya ba da gudunmawa tun daga jardin da fa har zuwa yaro inda zai samu nivo babba. Ita ce kudin shi na arduaz, ita ce na me yake da suna da suke cewa shi kabibinga, ita ce tunikin shi, ita ce mai tana sai da abubuwa na recreation wa'inga wani mai raga wani menene. Duk dan yaron ta kai daga ido cikin yara a ce ya kasa, yaron ne yana kishi a cikin zuciyar shi sai ya kai inda lokacin da har ya samu wannan takarda wadda za ta bashi matsayin da zai shahe ma uwayen shawaye. Yau sai an kai wannan lokacin sai ka ji wanda bai yi sani ba an bashi matsayi. Yaron mu ya koma zamani. Shin me zai hana wa'inga 'yan ta'addar da suke ta yawo su zo su meka maka injika 100 ce ko 200 su ce ka je ka ɗana bam wani wuri ko ka gaya mini sirrankin wani wuri, abinda ka daɗe kana kishi ka faranta ma uwayen karai yau ya zo ka bisa 'yan mintuna kalilin zaka kama shi a cikin kwallon matashi har abada bai tunanin abin ga zai samu iyana ko kuma zai samu ma'aikwana ko zai samu wani daga cikin bangare na, bai tunanin nan dukiyar nan kadai yake tunani a rayuwar shi wanda zai faranta ma dan uwa rai. Kamar yanzu mata a wancan lokacin sun fi jin daɗi da yanzu. Gaskiya a yanzu muna cikin laha'ulai don in ba mai cikakken imani ba da sanin Allah da tausayi da sanin ya kamata babu mai zama armi, musamman ma matan 'yan caga. Wallahi musamman matan 'yan caga tun da dubare mata suna ta yi, suna ta dubare su dora wani koyon di su dora wani adashe su dora. Shin adashe ma da ake yi sai an rage 'yan kuɗaɗe ne ake samu a zuba a yi doka ko to kenan kun mutuna aka ce in hannu bai ashe ba to zai doko magana. Kenan haka ne ake ta tahiya yanzu har ya kai inda halaka take ta girma, matan arme suna cikin ɗakunan suna arme zanace ciki. Me ka haka nan kenan rashi ne, talauci ne, kuma duka wanga abun shine saboda bamu da sana'a. Wagga ita ce muka dogara gare ta. To malam Abu, kamar naga kana so kai magana, me za ka karawa? Kwarai ma ina son karin magana malam Hamid. Karin bayani na shine kasan mu a matsayin mu na matasa kenan akwai abubuwan da muke gani wanda yake ba na yau ba, na zuwa gobe da jibi. Kenan ya kamata abinda Allah ya sa muka dan gane, tunda mu iyan kasa ne, iyan gari ne, kuma muna son kasan mu, muna son garin mu. Kenan babban manyan illolin da muke gani ni sai ce maka akwai mafita kansu. Menene akwai mafita kansu? Wanda yake wallahi summa tallahi a yanzu kasar da tamu da muke ciki, gaya ma zance na gaskiya, in muka tsaya muna jiran wai magabata ne za su sauke mu ba, to wallahi inda za mu zuwa wurin sake shine na halbari. Kenan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mafita ɗaya ce. Me mafita ɗaya? Wallahi Allah mu koma ga malaman nan. Menene? Kamar yadda muka ji tarihi can kakanni da uwaye, mu koma ga malamai. Ya zamanto wanga shaye-shaye da muke yi, da wanga tare-tare da muke yi, da wanga dare-daren da muke yi, mu koma ga malamai mu samu abubuwa wanda za mu yaƙan nasaru yadda za ya zamanto tsakaninmu da nasaru faraku ake cewa. Kenan akwai abubuwa wanda yake Allah maka saki, kenan akwai hanyoyi na Allah. Na shaye-shaye ba su ne za su fidda mu, na kwace-kwace ba su ne za su fidda mu. Kenan dole he mun kuma mun ba hayya Allah. Kenan wanda sai na ɗan uwan shi laifi ya daina, wanda ya san bai shi dan uwan shi ya daina. Lokaci zuwa lokaci muna si azumin ga, muna addoyi wanda za su raba tsakanin kanuwan shugabanninmu da na nasaru. Tunda yanzu Afirka ta kai inda matsayin da in baka bi nasara ba ka zama. Shugabanninmu sun sa akan su kan cewa in ba su bi nasaran ba fa wai su ba su zama kan karagar mulki. To su kuma nasarin kullum menene suke so? Afirkan mu ta tsaya haka muna kashe kanmu, muna meke yadda su jikokin ta kunnan su za su isko su mallake mu, kuma su yi yadda suka ga dama da arzikin mu, saboda mu Allah ya mu bisa kasashe masu dimba arziki. Malam Hamid, ni technician, na san fannin harkar gyare-gyare, harkar electronic na san takamami. Ni kullum abin da yake bani mamaki a wanga gari namu a ƙasar gata yau shekara 60 aka yi ana fiddo iraniya, ka gani. Amma yau dan Nijar bai san menene daɗin iraniya ba. Kuran shi shekara 60 aka yi ba a kufur ba. Gaskiya ne, wai ba su san mashi daɗin iraniya. 1 kilo na iraniya ya fi tan guda na sharbon. Amma kana gani santarar kin kuɗi ko muke biya, sheshar ma mu aga da su yadda muke biya farafar bisa ga kin jihohi. Amma har yanzu wai
wai kuɗin da muke zuba ba sun isa na wata 3 na wata 4 kai mun na shekara guda sun kai wurin da ake iya ai mana santarar kamar wannan ma na rashin daukar matasa wuraren wannan aikin musamman dai matasan da suka dakatar da wannan aikin rashin daukar su a kamfanoni da ake haƙo arziki shi ma haifar da yana cikin illa babba mana ai dan uwana ya faɗi nan abokina yana cikin illa aga da su kurun musun da saro suka fada ko mu wanga zan wanda muke sun tabbatar da sun san da wanga abin da suke san magabata suke sa magabatan mu suke kamar sun tsara wani abu kamar ba mu ce suka tsara da za ta explode a gaba da za ta fashewa yau da za ta fashewa a gaba kenan yadda a tarihi kamar za su fashe kamar suna son su fashe su raba musu wasan da ban wannan kenan shine yace dole sai mun komo ga Allah menene mu kama addoyi ga malamai da mu da malamai su dibi girman Allah su fito da mu da su mu kama matasan da wa'azi suna yi malamai muna shi sarai hanyoyi shaye-shaye ba su da kyau sata ba ta da kyau ta'addanci bai da kyau duk inda dan musulmi yake ya san da amma babu kyau mu komo muna raba shugabanninmu da su da nasaru hayya ɗaya ce ta Allah wannan kamar naga Muhammad Agal kana so ka ƙara wani abu zaka karin bayani kamar mafita kama muna kira ga gwamnatin mu na Niger ya diba idan rahama ya diba Allah ya san bukan talaka saboda a kowace shekara ana garsa 100 miliyar ake zuba ma OEM bisa harkar bakin haure to dan menene wajen da ake convention in wajen yarjejeniyar da ake yin ta sai ku ce to halasu mun shi za a zuba 100 miliyar na bakin haure to ai ya kamata a ce a zuba 100 miliyar na yan caga wanda suke yin wannan abu matsayin dai kuna so su bari ko da yan gari duka dai wanda ya shafa abin yana ciki ya kamata a ce su ma ga kudin su tunda ni ba ni cikin kungiya ta yan caga amma ina cikin masu caga kuma ina cikin wanda ya samu tallafi wanda aka bada tun da farko ina ɗaya daga cikin mutane wanda suka kama na farko amma mun kai lokacin nan dosiye wajen mutum 500 aka yi mu 88 sunayen mu suka fito da 7.5 za a ba mu da suna mu suka fito suka ce babu kuɗi mu koma mai individual na mutum guda 1.5 miliyan aka ba mu to yanzu na maka shakka a cikin waɗannan mutanen da aka ba mu wuce mu 3 zuwa 4 wanda muke ci riba wannan abun saboda a yanzu haka yan tura sun zo da mu ne ake kubre a rage wannan turukin nan paske mu ne ake kama tura su ga wurin akwai gane ne su mana tamboyi ga to su kuma a har yanzu a cikin 2,500 nan bai wuce mutum 300 bane ba aka yi finance aka ba wani abu a cikin ta yadda ake tun da aka tsaye da tun 2000 zuwa yanzu bai wuce mutum 300 ba da wani abu wanda aka ba wannan finance sama inda